Barka da zuwa. Umar M. Sharif, ƙayatacce kuma ingantacce kuma fasihin mawaƙi na harshen Hausa. Na san fa lalle in ka kasance kana jin waƙoƙi na harshen Hausa, to fa zahiri zuriyan kuma na san ka san wannan fasihin mawaƙi akan waƙa, wato Umar M. Sharif. Umar M. Sharif da ya kasance ƙayatacce kuma ingantacce fasihin mawaƙi wanda ake alfahari da shi a kaf faɗin Najeriya baki ɗayanta, wato Umar M. Sharif. Shi dai Umar M. Sharif da ya kasance ƙayatacce ingantaccen mawaƙin da ake alfahari da shi a kaf faɗin Najeriya baki ɗaya har ma da kewayen Najeriya. Irin masu makwabtakan Najeriya, kasashen da suke makwabtakan Najeriya duk suna alfahari da wannan mawaki, wato Umar M. Sharif. Na san da lalle zahiri in ka kasance kana makociyar ƙasa Najeriya irin su Ghana, Mali, Kamaru har da su Libya da Algeria, to na san fa ka san wannan fasihin mawaki akan wakar soyayya. Assalamu alaikum yanwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kada ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ta karara domin samun ƙayatattu kuma ingantattu shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ku sha'afa ku shagala da danna mana alamar ta sharing domin sharing din bidiyon da kuke mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu kawo muku zafin shirin da muke yi a cikin wannan tasha ta mai albarka. Umar M. Sharif dai na san in har ka kasance kana jin waƙoƙi na soyayya, to na san zaka so ka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi, wato Umar M. Sharif. Shi dai Umar M. Sharif da ya kasance ƙayatacce kuma ingantaccen mawaƙin da a kaf faɗin Najeriya ba a yi shi ba, sannan kuma ba a tunanin za a yi shi, domin shi dai Umar M. Sharif na san lalle tabbas kuma zahiri in ka kasance kana son waƙoƙi na biki ko suna ko kuma na wa'azantarwa da nishaɗantarwa, zaka so ka ji waƙoƙin wannan fasihin mawaƙi, wato Umar M. Sharif. Shi dai Umar M. Sharif ne na san lalle zahiri kuma tabbas mawaƙin da ake ji da shi a kaf faɗin Najeriya, to za a ce maka Umar M. Sharif, domin Umar M. Sharif a kaf faɗin Najeriya ko kuma in ce a mawaƙan Najeriya baki ɗaya, kuma in ce a mawaƙan arewacin Najeriya babu mai kuɗin Umar M. Sharif, ko kuma in ce maka babu wanda ya kai Umar M. Sharif salo, sannan kuma da nishaɗantar da masoyansa a fanni na waƙa. To kada ku manta, sannan ku shagala ku sha'afa da danna mana subscribe, sannan da danna alamar ta ƙararrawa domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da haka muka zo ƙarshen shiri namu na yau. Kada ku sha'afa ku shagala da yi mana sharing ɗin bidiyo namu da ma dukkan wani bidiyo da ka tsinta a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ƙayatattu kuma ingantattun shiri da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba da yarda Allah mai kowa mai komai. Kada ku manta da yi mana like da comment da abin da muka yi na kuskure, sannan kuma na ba daidai ba, domin mu gyara kusakuran da muka yi, domin dan ku muke yin komai.